take kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Aliyu Abdullahi Tanko ne ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnan lardin Belgorod a Rasha da ke kan iyaka da Ukraine ya ce jiragen yakin Ukraine sun kai hari a depo na mai da ke birnin a yau da safe. A Najeriya jam'iyyar PDP mai adawa ta ce idan har shugaba Buhari ba zai iya magance matsalar tsaro ba, to ya matsa ya baiwa wani dama. Wani kawai ya je ya zauna wai shi shugaba ne, sai dai wasu yan tiraru waɗanda Allah ya saba shi suna faɗa wani shugaban kasa ya yi Allah wanda muka zaɓe shi ya yi. Da ya ga me yasa ai ya taɓa faɗa cewa Goodluck ya sauka akan mulki, shi ne zai saukan a yanzu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed Rufai ya ce 'yan Boko Haram ne suka tsara tare da aiwatar da harin da aka kai a jirgin ƙasa a farkon wannan makon a Kaduna. Ita kuwa gwamnatin ƙasar Angola ta dakatar da albashin likitoci ne da ke yajin aiki, inda ta bayyana matakinsu a matsayin haramtacce. To kaɗan kenan daga cikin irin abin da shirin ya kunsa, amma sai mun je Abuja inda Sani Aliyu zai karanto mana cikakkun labaran duniya. Gwamnan lardin Belgorod na Rasha wanda ke kusa da kan iyaka da Ukraine ya ce helikoptocin yakin Ukraine sun kai hari kan wani wurin da ake tara mai a birnin da sanyin safiyar yau Juma'a. Wani bidiyo da aka wallafa a intanet ya nuna wasu helikoptoci biyu na harba rokoki kan sansanin, kuma jim kaɗan sai aka ji ƙarar fashewar tankunan mai. The Kremlin spokesman has said that Vladimir Putin is aware of the situation. Wakilar BBC ke cewa kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce an sanar da shugaba Putin halin da ake ciki, kuma wannan harin ba zai karfafa wa Rasha gwiwa ba domin ta ci gaba da tattaunawar kawo ƙarshen yakin. Sai dai duk da harin, Rasha da Ukraine na ci gaba da tattaunawa da juna amma ta intanet. Wasu manyan jami'an tarayyar Turai sun gana da Prime Minister kasar China Li Keqiang a ƙarƙashin wani ƙoƙarin da suke yi na hana China sayarwa Rasha makamai a yakin da take yi da Ukraine. Tattaunawar da jami'an ke yi na zuwa ne gabanin wani taron koli da za a yi ta intanet tsakanin shugabannin tarayyar Turai da Ursula von der Leyen, shugabar hukumar gudanarwa ta tarayyar Turan, da shugaba Xi Jinping na China. Jami'an gwamnatocin kasashen yamma na cewa babu makawa Rasha ta nemi taimakon China a bangaren makaman yaƙi da kuma rage raɗaɗin takunkuman da kasashen suka gagaba wa Rashar. Ministan harkokin waje na Rasha Sergei Lavrov ya ce kasarsa ta ji daɗin yadda India ke goyon bayanta a yakin da take yi a Ukraine. Ministan na magana ne a birnin Delhi tare da takwaransa na India Subramanian Jaishankar, wanda ya ce kasar India ta fi son ganin an sasanta dukkan matsaloli ta hanyar tattaunawa tsakanin masu takaddama da juna. We appreciate that India is taking this situation in the Mr. Lavrov ke cewa Rasha ta ji daɗin yadda India ke kallon wannan matsalar kamar yadda ta dace, wato tana kallon dukkan bangarori ba bangare ɗaya ba. Tattaunawar tasu za ta fi mayar da hankali ne kan yadda Rasha za ta sayar wa India gurbataccen man fetur ba tare da India ta taka takunkuman da aka kakaba wa Rashar ba. To ana sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. An sako wasu ma'aikatan kungiyar agaji ta Médecins Sans Frontières su 5 da aka sace a arewacin Kamaru. An sako ma'aikatan ne a Najeriya mai makwabtaka da Kamarun bayan da wasu 'yan bindiga suka sace su wata guda da ya gabata yayin da suke ayyukan agaji a garin Fatakol, wanda ke kusa da kan iyakar kamar da Najeriya. Cikin waɗanda aka sako ɗin akwai wani ɗan ƙasar Faransa da Cote d'Ivoire da ɗan ƙasar Senegal da ɗan Chadi da kuma wasu masu gadi 'yan Kamar biyu. It's not yet clear who had abducted the aid workers, but the militant group Boko Haram and its splinter faction. Wakilin BBC ya ce ba a san waɗanda suka sace ma'aikatan agajin ba, amma ƙungiyoyi kamar Boko Haram da IS sun daɗe suna kai hare-hare a yankin. Tashin hankalin da ya halaka kimanin mutum 350 baya ga raba miliyoyin al'ummomin yankin tafkin Chadi da muhallansu. Ma'aikatar tattalin arziki ta Isra'ila ta ce an kulle yarjejeniya tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa akan yin kasuwancin da babu shinge. Ma'aikatar ta ce yarjejeniyar na da muhimmanci kuma za ta shafi fannoni masu yawa. Matakin da ke nufi kashi 95 cikin 100 na kayayyakin da kasashen za su sayar wa juna za su kasance babu haraji kansu,
ciki har da abinci da kayayyakin kwalliya da magunguna da kuma kayan asibiti. A shekarar 2020 ne dai Isra'ila ta kulla dangantakar diplomasiya tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa a ƙarƙashin wani shiri da Amurka ta gabatar, kuma tuni ta kulla yarjejeniya da ƙasashen Bahrain da Sudan da kuma Morocco. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa da BBC. A gaida Sani Aliyu. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ICRC ta ce ta amince akan cewa agajin da aka kai yau dinnan da safe zuwa Mariupol watakila ba zai iya kaiwa ga birnin ba. Haka kuma ayarin motocin ƙungiyar Red Cross da na wasu ƙungiyoyin agaji na sa ran za a yi amfani da su wajen yin rakiya ga 'yan gudun hijira zuwa tudun mun tsira daga yankunan da Rasha ta mamaye a Ukraine. Ga rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana. Wani ƙwarya-ƙwaryen jerin gwanon motocin ƙungiyar Red Cross ne ya bar garin Zaporizhzhia da safiyar yau din nan, inda ya doshi Mariupol da nufin raba kayan agaji da kuma tsara yadda za a kwaso mutanen da suka makale a motocin safa-safa waɗanda gwamnatin Ukraine ta samar. Sai dai Mariupol, birnin da ke shan ruwan wuta tun bayan fara yakin, har yanzu yana da matukar haɗari ga duk mai son shiga. Wani mai taimakawa magajin garin birnin ya ce Mariupol a garkame yake ga masu son shiga ko kuma fita. Mai magana da yawun kungiyar ta Red Cross, Ewan Watson, yana sane da hakan, inda ya ce tawagar motocin ta kama hanyar Mariupol, amma babu tabbacin za su samu shiga birnin a yau. We have permission to move today and we're en route. Mun sami izinin tafiya a yau kuma motocinmu na kan hanyar Mariupol. Muna sa ran fara aiki da zarar dama ta samu. Bangarorin biyu sun amince da abubuwan da aka tsara da batun cewa za mu fara kwashe mutane a yau. Abinda kawai zan iya tabbatar muku kenan a yau. Ba mu san menene zai faru ba gobe, amma za mu duba mu gani ko tsarin zai dore. Za mu rinka lura da yadda abubuwan ke tafiya a kowace rana. Dubin dubatar mutane ne dai suka makale a birnin, waɗanda kuma ke fama da ƙarancin abinci da ruwan sha. Ana sa ran motocin safa da ke samun rakiyar ƙungiyoyin bayar da agaji za su isa Zaporizhzhia, dauke da mutanen da yakin da aka kwashe sama da wata guda ana gwabzawa ya ta gayyara daga wasu yankuna na gabacin ƙasar. A gaida Haruna Ibrahim Kakangi da wannan rahoto da ya haɗa mana. To ɗaruruwan 'yan gudun hijira daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun soma komawa ƙauyukansu da ke kan iyaka da Uganda, sakamakon lafawar rikicin da ya barke tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawayen M23 a farkon wannan makon. Ga Ahmed Tijjani Bawage da fassarar rahoton Patience Atuhare. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, iyakar garin Bunagana ta kasance cike da hada-hadar masu gudun hijira da ke son komawa garuruwansu a safiyar yau din nan. Mutane ɗauke da kayayyakinsu, wasu kuma na tura su akan amalanke har ma da dabbobinsu domin tsallakawa iyakar garin. An samar musu da tantuna wuraren taron jama'a kamar a makarantu da majami'u, ko kuma su zauna wajen 'yan uwa da abokai da ke kusa da iyakar a tsawon kwanakin da suka gabata. Yawancin 'yan gudun hijira na ta kokarin ganin gwamnati da kungiyoyin agaji sun musu rajista kafin su wuce masgunansu, domin sun fi son zama a yankunansu. An kuma bar motocin ɗaukar kaya zuwa yankin bayan rufe iyakar garin da hana zirga-zirga da kuma kasuwanci na wasu 'yan kwanaki. A farkon makon nan ne dai fada ya barke a yankin Rushuru da ke arewacin Kivu na Congo tsakanin sojojin ƙasar da 'yan tawayen M23. 'Yan tawayen sun ce suna fada ne domin kwato 'yancin 'yan kabilar Tutsi waɗanda ke da rinjaye a yankin Rushuru na Congo. Gwamnatin Congo ta zargi ƙasar Rwanda da marawa 'yan tawayen, sai dai Rwanda ta musanta wannan zargi. Wannan makon shine karo na biyu da 'yan tawayen na M23 ke kai hari a yankin tun watan Nuwamban bara. Da yawa daga cikin 'yan kungiyar da suka bangare sun mika wuya ga Uganda a 2013, sai dai yawancin su sun ki aminta da afuwar da gwamnatin Congo ta yi musu na komawa gida, inda daga baya suka shiga cikin al'umma da sake ɗaura ɗamara. A gaida Ahmad Tijjani Bawage. To can kuma a ƙasar Angola, gwamnatin ƙasar ce ta dakatar da albashin likitocin da ke yajin aiki, inda ta bayyana matakin su a matsayin haramtacce. Ƙungiyar likitocin Angola ta tsunduma yajin aiki ne na sai abin da hali ya yi a makon da ya gabata, domin matsin lamba ga hukumomi su inganta musu albashi. Ga fasarar rahoton Shingayen Yoka.
Rahotannin da ake samu sun nuna cewa galibin likitocin da yawansu ya haura 5,000 sun shiga wannan yajin aiki, kuma matakin da gwamnatin ta ɗauka zai iya shafar su. Yajin aikin wanda aka fara ranar 21 ga watan Maris da ya ƙare ya sa lamuran kiwon lafiya na gwamnati sun tsaya cik, duk da cewa wasu daga cikin likitocin na ba da agajin gaggawa. Likitocin sun ce baya ga rashin kyawun albashi, akwai kuma karancin kayan aiki a galibin asibitoci, inda ake fama da rashin isassun magunguna da kuma sauran bukatu. Tattaunawar da ake yi da gwamnati ta ruguje ne bayan da likitocin suka ki amincewa da ƙarin albashin kashi 6 cikin 100. Ministar Kwadago Theresa Diaz an ambace ta tana cewa gwamnatin ba za ta sauya tayin da ta yi ba. Wannan yajin aiki dai shine karo na biyu cikin watanni 4. Yajin aikin na farko a watan Disamba ya samo asali ne bayan rasuwar wasu ƙananan yara su 20 a wani asibiti da ke babban birnin ƙasar. Kuma likitoci sun yi zargin cewa ƙarancin magani da kayan aiki ne suka haddasa waɗannan mace-mace. A gaida Ahmad Abba Abdullahi. To kwamitin duban wata a Najeriya ya umarci 'yan kasar da su fara duban jaririn watan azumin watan Ramadana daga yau Juma'a, wato 29 ga watan Sha'aban. Shugaban kwamitin Farfesa Sambo Wali Junaidu, wanda shine wazirin Sokoto, ya shaidawa BBC cewa idan har ba a ga watan yau da yamma ba, to za a ci gaba da duban watan a ranar Asabar da yamma. To sai dai Farfesa Sambo ya fara ne da shaidawa Nasida Adamu Yahaya matakan da suke bi wajen tantance ganin watan kafin sanarwa. Tun da kada cikin zamani na kere-keren zamani irin binoculars, su telescope, abubuwan hangen nesa, kuma muna da kwamiti na ƙasa baki daya shina amfani da waɗannan kayan kimiyya na gane cewa wata zai fita ko ba zai fita ba, amma mun yi karfafa ganin ido. Kamar yaushe ya kamata a fara duban wata? Ran Juma'a shine dibin harin na wata. Idan an gan shi Juma'a din za a tashi da shi a